lazi ido na idan barawo billahi lazi sai ya sha karan dabinan nan ba amana tun da har za a kawo mun kudin Saudiya isa ce ana mu dukansa ai ba wallahi ba ban kai shi ba ai ni da barawo ba wallahi ba amana ni da barawo dai ba amana barayi don mu ga bayan su a da kenan ana nufuka billahi ya kama kudin Saudiya ta ka sace mu ai wallahi ido na dan barawo yana loda ma abin nan ka kiyaye barawo na kin kiyaye barawo wallahi tallahi ka kiyaye barawo kai billahi kai ma sai in buga ma wallahi kai ma sai in buga ma to kai waje na ka na sai ta kai ga haka ba shikenan Allah shi ido bulu kai ni baro ina zargin ma wannan barawo ne dama wannan yaran fa ana zargin sa